أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ثم أما بعد فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ga shi bisa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira yau ita ce ranar lahadi 30 ga watan safar nike jin 30 ne ayi ko ba wanda ya gani ba kuma wanda ya ji labari na'am na'am ya tsaya wa ya ganshi ai ba magana yau muke magana magana jiya muke yi eh aj meni hadan hawala Allah kuna ta magana yau yau yo magana yau ko ku ganshi ko kar ku ganshi ai an ganshi ai lissafi ya cika ba ba gane yau muke maganar jiya wanda ya ganshi jiya ko ya ji labarin wanda ya gani sai mana bayani in ko ba bayani kawai shikenan yau 30 ga wata yauwa shikenan kawai 30 ga wata ai ba dai ka ji 1 ga wata yauwa ko na'am 30 ga wata ko da ka ganshi yau dai 30 dai ne 30 ga wata na safar hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1442 kaga gobe muna 1 ga watan maulidi kenan ko wanda ya daidai da 18 ga watan October miladiyar annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020 idan mun manta ba ƴan uwa muna karatu ne a cikin suratu al-imran karatun mu da ya gabata jiya mun kwana a shafi na 60 daidai a kuma ƙarshen aya ta 83 fadan sama daukakin sarki afa ghayra dinillahi yabghuna walahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karha wa ilayhi turja'un wanda ayu busa karfi ku Allah ta'ala zamu tashi farkon shafi na 61 a kuma doran aya ta 84 qul amanna billahi wama unzila alaina وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون إن شاء الله على رحمه هنا لفيا يا جماعة ما شاء الله أعوذ بالله من الشيطان Wow.
خالدين بها لا يكفر عنهم العذاب ولا هم ينظرون. جزاكم الله خيرا. ان uwa idan ba mun taba har yanzu dai muna nan kan tattauna batuna shubha da banu Isra'il suka shigo da shi cewa babu mai samun tsira ko kubuta sai wanda ya kasance ba Yahudi ko Kirista. Ma'ana idan ka zama musulmi suna kallon ka a matsayin wani abu na daban ba addini kake ba. Shi kuma Allah na so ya tabbatar wa duniya cewa babu wani addini wanda yake karbabbe a wanda Allah zai yarda da shi sai musulunci. Can mun huto baya a suratul Baqara inda waqalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Yahudawa da Kiristoci suka samu musulmai suke ce da su ku zama Yahudu ko ku zama Kirista za ku samu shari'a. Allah ya ce kul a bal millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin. Cene da su a dai ba addinin Ibrahim shine mai sauki. Ibrahim bai taba shirka ba. To me za ku yi kulu ku ce amanna billahi mun yi imani da Allah wama unzila ilaina mun yi imani da abinda aka saukar mana wama unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbati wama utiya nabiyuna min rabbihim. Kaga can ana maganar kulu ne, ma'ana al'ummar aka kalla baki dayanta aka ce ku ce mun yi imani da Allah da abinda aka saukar ma ma'uzil ilaina ko wa ma'uzil ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Ma'ana ku tabbata kan da'a ku ce kun yi imani da Allah, kun yi imani da abinda aka saukar maku da abinda aka saukar maku Yahudu. Ma'ana mu musulmi mun yarda da Alkur'ani, mun yarda da kuma At-Taura da Injilarku, mun yarda da abinda aka saukar Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub da sauran waɗanda suke jikoki da dukkanin abinda aka baiwa wasu annabawa daga Ubangijin su. Ba ma bambance tsakanin ɗaya daga cikin su mu fa ga Allah muka musulunta. Nan kuwa sai aka maimaita mana da lafazi ko umarni na mutum ɗaya, ma'ana jagoran tafiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce da shi kul shine idan Yahudu sun zo sun ce maka kabar naka ka zo ka yi nasu, ka ce a amanna billah mu dai mun yi imani da Allah wa ma unzila alaina sannan mun yi imani da abin da aka saukar mana wa ma unzila ala Ibrahim haka mun yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim wa Isma'il da Annabi Isma'il wa Ishaq da Annabi Ishaq wa Yaqub da Annabi Yaqub wal asbati mun yi imani da dukkanin abin da aka saukar ma jikokin waɗannan wa ma utiya Musa wa Isa mun yi imani da At-Taurar Musa da Injilar Isa wan nabiyuna min rabbihim kai mun yi imani da dukkanin abin da aka baiwa annabawa daga Ubangijinsu la nufarriqu baina ahadin minhum mu fa babu wani ɗaya da muka ware muka ce sai wane ba ma yinsa dukkan manzannin Allah mun yarda da su wa nahnu lahu muslimun kuma lalle mu ga Allah muka musulunta muka mai kawuyan mu. Kuma idan kuna neman tsira da kubuta daga azabar Allahu to wajibinku ne ku zama musulmai. Kuma Allah ce ka gaya musu wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan duk wanda ya bidi ya nemi yayi aiki da wani addini wanda ba na musulunci ba Allah ta'ala ce falan yuqbala min har duniya ta nadi har abadan abidina ba za a taba karban wannan aikin da yayi a matsayin kyakkyawan aiki ba har a masa kyakkyawan sakamako a za a kalle shi matsayin mummuna ne. Huwa fil akhirati minal khasirin kuma ran da lahira za ta zo ranar kiyama ran da kiyama za ta tsayu. Allah ta'ala ce ire-iren waɗannan da suka bautawa Allah a wani addinin da ba na musulunci ba suna daga cikin masu asara. Ashe ka bautawa Allah a cikin musulunci shine kawai tudun mun tsira ta nan ne kawai zaka ci ribar bauta ka ci gajiyar bautar da kawa Allahu. Amma idan ka bar musulunci ka fita daga da'irar musulunci ka je ka bautawa Allah a cikin wani addinin da ba na musulunci ba Allah ta'ala ya ce duk aikin da kai sunansa asara.
Allah ka mana tsari da asara, Allah ka rayar da mu a cikin musuluncin nan, Allah ka kashe mu a cikin musuluncin nan, Allah ka tashe mu a cikin musuluncin nan, Allah ka mana kyakkyawan sakamako da aikin da muka yi a cikin wannan addini naka. Allah ta'ala ce kaifa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim, wai tayaya ne, yaya za a yi, ai bai yiwuwa Allah ya shiryata da mutanen da suka kafurta bayan da sun yi imani. Ai Allah ba aikin sa bane, in dai da can ka yarda kuma ka zo ka lalace. Allah ta'ala ya ce ba zai taba saita tunaninka ba. Wa shahidu anna ar-rasul haqqun, tare da cewa su waɗancan sun shaida, suna da tabbacin cewa manzon da suka kafircewa manzo ne na gaskiya, kuma ya zo musu da sako na gaskiya daga wajen Allah. Wa ja'ahumul bayyinat, ga hujjoji bayyanannu wadihai, waɗanda suke ƙarar kowa ya san cewa alkur'ani nan daga Allah yake, manzon Allah kowa yana da yaqini tabbacin cewa sako ne, dan sako ne na Allah. Amma saboda wata manufa, saboda wani guri, saboda wani kudiri, saboda wani ra'ayi kawai kace baka imani da manzon Allah, kai kai naka barayin. Allah ta'ala ya ce Allah ba zai taba saita tunaninka ba. Wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin, haqiqa Allah baya shiryata da mutanen da suke azzalimai. Suwaye azzalimai su ne waɗanda suka aje bauta a inda bai dace ba, wanda suka bautawa Allah da addinin da ba na Allahu ba, ballantana uwa uba waɗanda suka bautawa wani Allah ba Allah ba. Allah karka samu yi haka. Ulaika jazaohum, Allah ce ire-iren waɗancan da suka bautawa wani Allah ba Allah ba, ko suka bautawa Allah a cikin addinin da ba na Allahu ba, Allah ce sakamakon su anna alaihim la'anatullah, shine tsinuwar Allah ta tabbata kansu. Wal mala'ikati, tsinuwar mala'iku ta tabbata kansu. Wan nasi ajma'in, sauran mutane ma kwata suna tsine musu albarka, adadin kwana nawa za su dawoma cikin wannan la'antar. Allah ta'ala ce khalidina fiha, za su ci gaba da dawwama a cikin wannan la'ana da la'anta da kuma azaba ta wutar jahannama. La yukhaffafu anhum al'azab, Allah ta'ala ce ba za a sassauka musu, ba za a sassauta musu, ba za a sauƙaƙa musu azabar ba. Wala hum yunzarun, kuma ba za a dan saurara a daga musu kafa daidai da sakan daya ba. Dan uwa ba za ka iya jure ma azabar Allah ba, yar uwa ba za ki iya jure ma azabar Allahu ba, yan uwa wallahi azabar da Allah ita na da tafi ƙarfi mai ƙarfi duk ƙarfinsa. Zaman lafiya, kubuta da tsira shine a kalli Allah dinnan, abota ta masa shi kadai, ita kadai ce hanyar tsira. Allah ka tsiratar da mu. Allah ya ce mene gaba? Allah rahma. Illallazina kamu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Naam. Innallazina kafaru ba'da imanihim thumma izdadu kufran lan tuqbala tawbatuhum wa ulaika hum dhalun. Haka. Allah ta'ala ya ce illal ladina tabu, waɗanda za su samu tsira Allah ya ce sai dai waɗanda suka tuba. Min ba'di zalika, bayan waccan aika-aika da suka yi, da sun bautawa Allahu a cikin addinin da ba na Allah ba, a cikin kiristanci ko yahudanci ko majusanci ko buzanci ko indiyanci ko maguzanci ko kungiyanci, bangaranci kenan, suka gane cewa babu kyau, ka gane ai ba kyau, sai suka tuba suka zama musulmi zalla. To ire-iren waɗannan Allah ya ce wa aslahu, sa'annan suka zo suka gyara, suka inganta, suka kyautata ayyukansu tsakaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allaha ghafurur rahim, to haƙiƙa Allah mai gafara ne kuma mai jin ƙai, mana zai masu gafara kuma ya ji kansu. Allah ka mana gafara ka ji kanmu. Innal ladhina kafaru, Allah ce lalle waɗanda suka kafurta, ba da imanihim, bayan da can sun yi imani,
da sun yadda sai suka ce sun fasa sun mazdadu kufran sannan kuma sai suka ƙara kutsawa suka ƙara nitsawa suka ƙara tabbata a cikin kafirci har suka mutu suna arna Allah ce to lan yuqbala lan tuqbala tawbatuhum Allah ce ba za a taba karban tuban su ba ko sun tuba Allah ba zai karba ba dama tuba tuba tana nan ga wanda ke aikata mummuna amma ya ji wa'azinin ta ke tuba amma wanda ya bai tashi tuba ba fa sai da ya ga zahiri walaysat at-tawbatu lil-ladhina ya'maluna sayyi'at hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an walil-ladhina yamutuna wa hum kuffar Allah ta'ala ce babu tuba wannan ba wannan da ya kuma da ganin gefan malam dan fulani na'am kai ka ƙara matsawa har yanzu baka yi ba a nan zaka yi can inda baka san dai na'am na'am tunda zaka ce maka zauna ina kallo kake komawa na'am Allah ta'ala ya ce babu tuba ga waɗanda suke aikata munanan ayyuka basu tashi tuba ba hatta idha hadara ahaduhumul maut har sai da mutuwa ta zo ma ɗaya daga cikin su sai da ya ga zahiri ya ga mala'iku na sauka da gudumomi ka gane ai da gudumomi da fukafuki ya ga wani fukafuki iya ganin sa sannan ya ce Allah mun tuba Allah mu tube haba malam ha Allah mun tuba Allah mu tube haba dan agwai haba malam kai dai in zaka tuba yanzu ka tuba kawai ka gane ai amma sai da ka ga mutuwa ka ce Allah mun tuba Allah mu tube ha ba ta yi wallahi ba auniya ba a sa ka cikin ma'auni ma alaji duka kare wallahi ka sauko ka sa abin da wani faɗa ke in tashi ya mutu a sa shi a auniya take ko menene a sa shi a auniya kuma in an sa auniya can sama za a dora saman bishiya kuma bishiyar ma ba ta cikin gari ba ba ta kusa da gari ba inda yara ke hawa za su turo shi duk inda za a kai ka dan uwa sai Allah ya haɗu da kai baka tashi tuwa ba sai da ka ga mala'iku na sauka ɗaya bayan ɗaya kowa da gudumarsa sannan ka ce Allah mun tuba Allah ya ce a'a walalladhina yamutuna wa hum kuffar ballantana waɗanda suke mutuwa suna kafire tantagari arna to kenan nan Allah na gaya maka innal ladhina kafaru lalle waɗanda suka kafirta ba da imanihim bayan sun yi imani sun mazdadu kufurin sannan suka ƙara kutsawa a cikin kafirci Allah ta'ala ce lan tuqbala tawbatuhum ko sun tuba lokacin da mutuwa su ta zo ba za a karba ba wa ulaika humud dallun Allah ce ire-iren waɗannan su ne batattun da sun riga sun yi nisa ba sa jin kira innal ladhina kafaru Allah ce lalle waɗanda suka kuskure har suka kafirta wa matu wa hum kuffarun kuma suka kuskure suka mutu suna arna ba su nemi sulhu da daidaito tsakanin su da Allah ba Allah ce to a gaya musu fallan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban Allah ce ba za a taba karban toshiyar baki cin hanci fansa ko beli daga wajen ɗaya daga cikin su ba daidai da abinda zai cike ƙasar nan duka na tarin zinari ma'ana a ce idan kai ne ka mallaki kuɗin duniya to ranar kiyama kuɗin ba za su amfani ka ba dan baka da su ai Allah kuma ya faɗa ma tun nan gidan duniya cewa yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah biqalbin salim wani ne wanda dukiya ko yaya ba sa amfani a nan gidan duniya ne suke amfani amma can ba sa yi don me a nan Allah ya dan gutsuro wani abu ya baka wai naka ne a can fa baka da kowa baka da komai zaka tashi a tsayin kanka yadda ka zo duniya matsiyaci haka zaka tashi a matsayin haka ba komai a hannunka alaji yadda ka zo duniya rigar arziki ma ba ka da ita rigar kirki wannan babu kai ko ta rashin kirki ma ba ka zo da ita ba haka ka zo huntu sai da ka zo cikin arzikin Allah aka zo aka lullube ka ka samu sitira a cikin siturar Allahu amma ka zo ba ka da abinda ka tsana sai bautar Allah ba ka da waɗanda kake ƙin jinin su sai bayan Allah masu bautar Allah ba ka da wanda kake adawa da shi sai Allah da yayi ka kaɗa adam butulin ne Allah ce ba za a karba daga ɗayansu ba mil'ul ardi cikon ƙasar nan zahaban na zinari wa lawif tadabihi ko da ya nemi ya finshi kansa da wannan abun Allah ce ba za a karba ballantana ma ba shi da abin da zai biya ulaika lahum azabun alim Allah ce ire-iren waɗancan bayi suna da azaba wacce take mai raɗaɗi Allah kai mana tsari wa ma lahum min nasirin
Allah ce ba su da wasu mataimakan da zasu taimaka masu su kare su daga azabar Allah. Allah ka mana tsari. Allah ce mini gaba Allah rahmalantana lantana khairan Allah ta'ala ya dawo wajen bayin sa yake kwadaitar da su falala da kima da matsayi na ciyarwa amma me za a ciyar to wanda yayi tsami shi za a bayar rigar da ta tsufa ta fashe ita za ka bayar ka gane ai shi me ya kamata ka bayar abinda kake so shi ya kamata ka dauka ka bayar wanda kake kauna kake da sauran san sa kana cikin amfani da shi kila ka sa yau ma gobe zaka cire ka bayar ba sai ka shekara biyu ko uku daina sawa ba kana ganin kai kanka ya expire alaji wani ka samu ya shekara 10 da wata riga bai sa ba tana can karkashin akwatu sai ran ya je yana bincike kawai ya ga ta cike mai akwatu an mai sabon kaya ce mai gida ba fa inda za su shiga fa ya ce to a dan lalluba can kasa a ebo tsahin sai a zo a bayar ba lada irin waɗannan kayan ne fa aka ba wani malami fa ina ga maka Allah ya sauka wallahi aka bashi ina ga maka lafiya lau ga kaya da hasken su amma sun mutu saboda tsabar ajiya sun mutu yanzu ya san yuri ga masha Allah yana ta juyawa ya sa ta zuge ya daure da yayi wani wawan tari Allah sai ga wando kasa zariya ta tsinke kuma shi dama wanda ya bashi rigar irin masu jikin nan ne ka san ita zariya tana da rufin asiri in ka tattara ko ku goma za ku shige in dai ka daure ka tsuke to za ta daure ka hidi a ga abin bukusun to amma in ta tsinke fa to wallahi burkin wannan kasa ina ga maka wallahi cikin jama'a malam kawai wani wawan tari yana ba sai ga wando kasa alaji lokacin da yayi yunkura yayi yub ya kama wanda yake kuma bayan nan yayi dare to ta riga ta mutu ta ribe ta lalace dan uwa ka bayar da mai kyau ka bayar da mai kyau wala tayammamul khabisa minhu tunfiquna ka bada mai yawa mai kyau ba wai abin nan ba 100 ba 2000 alaji ka bada kalilan Allah ya baka kalilan ka baka kasiran Allah ya baka kasiran wannan iya maganar kenan wallahi yadda ka bada haka za a baka ka gane ai ka bada mai yawa Allah ya baka mai yawa ka bada kadan Allah ya baka kadan ba wani ka bada kadan Allah ya baka da yawa kana kuma da yawan kawai sai ka makale kalaliba walastum bi akhizihi illa an tukmidu fihi a haba alaji kai ka gane ai in za a yi rika sadaka mai kwari a rika yi amma dai wannan ma Allah ya saka da alkhairi Allah shi bada lada Allah ta'ala ce lan tanalu albirra ka kula da maganar can Allah ke ga maka wala tayammamul khabitha minhu tunfiqu idan kun tashi ciyarwa kar ku nufin mummuna ku kaurace ma kyakkyawa me tayammum shine nufa ai fa tayammamu sayyidan tayyiba wala tayammamul khabitha minhu kar ku nufi mummunan daga cikin kyakkyawan tufiquna shi za ku ciyar ku kau da kai daga kyakkyawan kalaliba kana jin takarda kana kauce mata kana jin takarda kana kaucewa sai ka je wajen anniyan nan leda alaji leda iya kurewar leda iya karshen leda naira 50 ce iyakar ta kenan
da mutun ya shafa ma ka shafa ka ji leda ce koma kaho ka ba to iya kololuwa kyautar da ka masa naira 50 in ba isa ba naira 5 ce ka gane yake to amma idan mutun ya ji takarda to iya karanci inda zai aje ta ina naira 100 ko banza ta linka wannan leda har so biyu wanda ake gane ita ce koli ka gane yake naira 100 in kuma an je karshen can duka shine naira nawa naira 1000 to in uwa rika fudu yan takaddun nan a rika ruwan yan takaddu indai kana buƙatar Allah ya baka takaddu to ka waye takaddu amma ba ta yiwa kana kauce mata takarda kana ba da leda kuma kace Allah ya baka takarda kuma ga takardar da ita ba babu ba wala tayammul khabith minhu tunfiquna kazo wanda aka yi kale shi zaka yi zakka da shi wanda aka yi kale roron farko baya cikin sadaqa zakka roro na biyu baya daga ci amma wanda aka je roro na bakwai dan abin da aka sana ce to akai asusuke shi za a bada sadaqa he ka ganshi alaji di ya mutsitsi Allah isawaka walastum bi akhidhihi illa an tughmidu fi Allah ce ku in ku aka ba ba za ku karba ba sai kun rintsa ido to kar ka bada abin da kai ba za ka ji dadin an baka shi ba Allah ta'ala ce lan tanalul birra ba za ku taba samun abin da kuke fata na alkhairi a wajen Allah ba hatta tunfiqu mimma tuhibbun har sai kun ciyar daga abin da kuke so abin da kake so kana son sai yana so mata kama na so ka san ka biyan mata ba za ka alheri ba he ka da ko za ka ce wannan mai gida ya za a yi da wannan a ce ci ba dai ba da za ka yi ba ko wallahi tana maka ce wannan rigar he ka ce ko cutin shi kenan bara a je ta yi a can zo ta he ka samu da ba ta maka wata za ka bayar sai wanda ba ka so za ka bayar dan uwa ba da abin da kake so idan ka ga mace ta kwadaita ma ka bada abin da take so ita to wallahi wanda zaka ba din nata ne idan nata ne kam to he an za ummi kyau sai ta darje ta ce wannan zaka bashi in kace ba haka ta ce baka santa eh baka santa saboda nata ma baka masa abin kirki in ka tashi bashi ma he lalata ci mara kyau kake masa to amma idan ka tashi zaka ma wanda kai Allah ya kaddara a zuciyarka cewa kai ne ka bashi da ta ga zaka ce a wannan mai kyau haka wannan hula da take maka kyau irin wannan riga in ka sa ta kafi kyau ma fa kafi kyau wallahi na fi ganin kyan wannan riga fiye da waɗancan sauran to kai ka bayar to mata ku ji tsoron Allah ku rika karfafa guyoyin mazajen ku a wajen kyautatawa da ihsani wallahi sai an bada mai kyau Allah zai bada mai kyau idan ka ciyar da mai dadi Allah zai baka mai dadi idan kana bada dafaffen abinci mai zafi to insha Allah ta'ala ba za a taba rasa abinci mai zafi gidanka ba in kausai yayi tsami kake bayarwa insha Allah kai ma he ka samu wanda yayi tsami za ka kawo gidan abinda duk kake so Allah ya baka ka rika bayarwa idan kana da matsalar riga to a cikin waɗanda Allah ya baka ka daure ka samu wata ka bayar akwai wanda kafi to insha Allah Allah zai baka idan kana buƙatar kuɗi rika bada kuɗi idan abinci ne matsalar ka komai kankantar abinci dauka ka bayar wallahi Allah zai mayar maka amma kana so a wajen Allah kai kun baka bayarwa ka zama maroci Allah zai baka lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun ba za ku taba samun abinda kuke fata na alkhairi a wajen Allah ba har sai kun ciyar da abinda kuke so wa atal mala ala hubbihi ذو القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل ka gani ai sai kana so zaka bayar idan kai ma kanka ya fita ranka to karka bayar in dai rigar ta fashe kai kanka kaji cewa sai a hankali to me da ta dasta yafi ma alheri ka gani ai da ka ba wani yaje kwana ɗaya biyu ta datse ka bashi wandan ya ribe bai ma sani ba ya fashe saboda tsaba talauci bai san rigar ta fashe bai an ce mashi rigar ka ta yage ta baya wandan ya yage bai sani ba sai yayi wawan zama a ce gyara ya ce ku kuka sani ai shi ba ta wannan kayan yake kallo ba ce abin da ya baro gida yake yi alaji wallahi muna cikin wannan halin fa a yau fa muna cikin wannan yanayin a yau na halin babu halin rashi halin ni'asu ba dai zaman lafiyan hakikanin zaman lafiyan babu ballantana abincin abin da zai baka mamaki kaka muke ciki amma abincin masarufin ƙara hawa yake kaka muke ciki wanda a da ka'ida irin wannan kakar zaka samu gero bai wuce naira 200 ba amma yau eh
150 130 amma yau sai kaje ka samu gero a kasuwar kauye 380 a kasuwar kauye shi wanda yaje ya siyo tiya 380 ga dai haraji sai ya biya haraji iya biya haraji sannan ya dauko ya doro motarsa ga masu cin hanci da rashawa a bisa hanya allodo kayan ba za ka wuce ba sai ka ba da wazo biya in ma aka dubi kayan aka ci mai gida wannan tafi karfin naira 50 sai ka ce uban shi doro ma wai ya fi karfin naira 50 wai ya fi karfin naira 50 shi bai san wahalar da kai ka samu ba wai ya fi wai wannan mai gida kali wannan kanka ba mu naira 50 to kaga wanda ya maka wannan magana da rana in dare yayi Allah ya sauwaka wallahi wanda ka ba naira 50 ba haƙƙin sa a ciki ya rena idan daga shi sai kai ya samu garara zai iya karba da karfi to ya je ya siyo 380 ya taho haraji sai da ya biya haraji sannan ya zo ya doro a mota fetur ya ƙara tsada an ƙara mashi farashin kuɗin dakon ya taho a hanya kafin ya zo Aliji ba kawo nan kawo nan kawo nan kawo nan nawa zai kashe a hanya kafin ya zo duk yadda za a juya tiye geran nan sai ta kai 390 nan kaji in an kwance buhun akwai mutuwar tiya sai an samu tiye da ta mutu ba za a same ta ba to an zo nawa za a sayar maka da shi a nan Aliji dawa taka dawa wacce ake saye naira 4,000 5,000 wai dawa ita ce buhunta naira 20,000 Allah ya sauwaka kuma fa shi wannan abincin da ke mana tsada ba fadan oda bane wanda muka noma ne a nan cikin gida la shakka noman ne yayi karanci in ya wadatu ba za a samu wannan ba kuma menene ya jaza ka san mutum da ya tashi ya ce maka ai ana noma wallahi noman da ake yi na bakin titi ne noman bakin hanya ne amma noman daji shine ke ciyar da al'umma shi ke rike al'umma noman dajin yafi karfin masu shi akwai wanda in yi noma sai ya sayar da hatsi na miliyan kaza wani bangare kawai sai ya sayar da nan miliyan kaza yana zuwa gonan nan nace alaji irin kiban nan taka da hasken nan ka kaurace mu gonan nan yace kai shehi lafiya lau ba matsala nace ba matsala to alaji ran nan mutumin ka ba sai da ya shiga dajin ba ya nausa can ya je faka motar sa Allah ya taimake shi gero ya dan yi duhu dawa ta yi duhu alaji makarrabai suka zo suka zagaye motar jira kawai suke zo su ciki da shi Allah ya taimaka irin in yaran nan masu yawa masu dan aiki a cikin gona suka zagayo suka ga halin da ake ciki aka masu hargagin nisa kawai wurin suka kauce can suna ruga suka je suka ce wallahi alaji ga ya ci an zagaye motar ka kai ake jira haba daga can da ya bi korama ya silale wallahi anan ka tsuna akai kuma wanda abin ya faru da shi yana cikin masallacin nan a bara ina Saudiya hakan ta faru bara alaji sai da ya zo ya je wajen jami'an tsaro aka je aka taho da motar daga nan fa bana bai yi noman ba fa bana bai yi ba kaga zakar da muke samu in yayi bana mun bare mu ma ta bare wallahi ta bare to dan Allah ina za a je ina za mu ne kuma ire-iren waɗannan fa Allah kaɗai ya san adadin su suna nan fa kuma har yanzu muna maganar cewa a kula da mu arewan nan a ba mu tsaro da zaman lafiya ta hanyar hakan ne kawai za mu iya rike kanmu mu ciyar da kanmu har mu ciyar da wani amma ba a kalli wannan ba a kallon ba ta mu ake ba sai wasu shafafu da mai sai su da sun motsa da yake suke da kasar sai a kalli kokansu da sun motsa sun ce in da su ake yi wallahi suma tallahi ba za ka gane masoyinka ba sai an shiga wani lokaci za ka gane waye naka duk wanda ya kaurace ma nashi to akwai ranar kindillanci akwai ranar zai gane nashin fa shine nashi akwai ranar naka sai naka mu aikin mu fadakarwa aikin mu karantarwa ba mu ci amana komai ba a inganta tsaro a yankunan mu a kyale mu da kanmu Allah shi zai ba mu abinda zamu ciyar da kanmu to ka je gona an kashe ka ka tura yan aiki an kashe an yi kaza
kiri-kiri an yi ruwan noma an yi ruwan shuka bayan Allah sun tafi gona an bi su da bakin bindiga an karkashe an ce ba mun hana ku noma ba na ba an yi ko ba a yi ba wannan matsalar fa ba matsala bace ta jiha ta fi karfin jiha wallahi gwamna ba wai da zai da wannan matsala ba matsalar sa bace matsala ce daga sama dan wata kasa muke wacce karfin mulkin na hannun shugaban kasa gwamna bai isa ya juye dan sanda yadda yake so ba bai isa ya juye soja yadda yake so ba bai da tasiri bai da karfin fada a ji a shugaban kasa ne in yace ayi za a yi kuma an zo rufa rufa kawai ake masa ba a yadda ya ji halin da ake ciki kai bai ma yiwa a ce bai san halin da ake ciki ba ya sani bai yiwa wallahi to wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa Allah zai tsire kai gaban sa ranar gobe kiyama zai tambaye ka haƙin al'umma da ya dora ma ka ji ka gani zaka dau nauyin ka ji zaka iya cewa zaka ba mu tsaro zaka tsare mutuncin mu zaka tsare haƙin mu zaka tsare addinin mu zaka tsare ƴaƴan mu da matan mu da komai namu amma gashi ana kashe mu ana cin zarafin mu ana cin mutuncin mu kaki cewa komai wallahi sun mutala hay kuranakin dillaci wannan haka yake ka'idar haka take ayi ko kar ayi akwai ran da dole ne Allah zai tsire mutun gaban shi tambaye shi ya akai baka yi ba Najeriya nan dukkan ta daga farkon ta har ƙarshe wallahi nauyin a wuyan ka yake kai kai ma wanda aka dora ma jagorancin jaha to billahi allazi la ilaha illa huwa tun daga danka ma har damari Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama saboda ka kabibi waɗanda ke tare da kai haƙoƙin al'umma da kake damƙa musu ababan da kake cewa a ji a yi tsakani da Allah ana yi ko ba a yi bayan ka bayar dole ne ka je ka sa ido ka ga ya aka yi haƙinka ne wajibi ne yadda ka san a gidanka idan ka ce a yi kana sa ido ka ga ana yi ko ba a yi to Najeriya matsayin gidanka ne jihar Katsina matsayin gidanka ne duk abin da ka sa a yi idan baka bi sawu ba Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama Allah zai tambaye ku duk wani wanda aka ba jagoranci kai ma da aka baka jagorancin gidanka a cikin gidanka Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama me ya ja mu a wannan maganar matsalar abinci ciyarwa Allah ce ba za ku taba samun abin da kuke fata na alkhairi a wajen Allah ba har sai kun ciyar da abin da kuke so to yi an waye gari muna kaka amma hatsin ya ki saukowa ya yi fiffiki ya tashi wanda ana maka magana gero dawa masara ba maganar yallaɓai ranki daɗe ake ba shinkafa yallaɓai ranki daɗe har yanzu tana can ƙoli tsugunne har yanzu tana sama ta hawa ta sauko ba Allah ya huci zuciya wallahi muna addu'a Allah ya huci zuciya ta dan sassauto ta sauko Allah huci zuciya ranke dade talakawa sun dade basu mamula ba wallahi su mutala ko wadanda rabban su da shinkafa har sun manta har sun manta Allah ta'ala ka mana maganin abun Allah ka mana maganin abun Allah ka sassauta mana Allah ka sauƙaƙa mana wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim dukkanin abinda kuka ciyar ko menene to Allah ya san abin akan idansa kuma abin ya faru Yahudu sun zo da wata tashin tashina cewa idan ku musulmi daga sai kuna kan addinin Ibrahimu don me kuke cin kaza tare da cewa annabi Ibrahim baya cin kaza kuma rubuce yake cikin at-taura kaza ba a ci sai Allah ta'ala ce ƙarya suke yi kullu ta'ami dukkanin wani abinci kana halal li bani isra'il halal ne ga banu isra'ila dukkan wani abinci da ka sani wanda Allah bai haramta ba halal ne illa ma harrama isra'ilu ala nafsihi sai dai abinda shi annabi aquba ya haramta wa kansa shine isra'ilu din kamar da sokota ba sa cin kadduwa haka ne ko ba sokoci na asali baya cin kadduwa wace ce kadduwa akuya baya cin akuya baya cin nama akuya inda ba sokoci na asali ne ba muna ba sokoci ba wanda yace kai wallahi bani cin nama akuya bani cin naman kadduwa kuma ka bashi lamun shi bai san shi ne ba kuma ya dago bai ce kai naman nan naje yayi dadi wallahi karo mai irin shi wallahi ba sokoci kake ba ka gane ai su waɗanda suka can fadin
kuma camfin ya bi su ko ci suka yi ka gane a jikin su ko dai kuraje ko a idanun su ka gane idanun sun fito hakan nan tulu-tulu ko wani abu mai kama da haka to wannan wani abu ne wata kabila ko wata al'umma ko wani bara yake haramta ma kansa amma ba Allah ne ai haramta ba Allah ya ce kullu ta'am dukkanin abnau'ika abinci da ka sani kana halal li bani isra'il halal ne ga bani isra'ila illa ma harrama isra'ilu ala nafsi sai dai abinda annabi yaqubu ya haramta ma kansa shi karan kankin kansa kuma hakan ta faru min qablu an tunazzala at-taura tun gabanin a saukar da littafin at-taura ku da kuka ce rubuce yake cikin at-taura to annabi yaqubu ya hana kansa cin shi wannan abun tun gabanin saukar at-taura kuma a cikin at-taura babu wannan dokar matsalar sace shi ba matsalar al'umma ba bata shafi al'umma ba amma idan kun nace kun tabbatar da cewa abin nan haka yake rubuce a cikin at-taura to ai ga maciji wa a gwadaja ul cene su fa atubi tawratu ko zo da at-taura mana a zo da ita idan ka ce dokar na cikin qur'ani da ko qur'ani a buɗa gwada mana wurin gwada mana gwada mana inda aka ce a jefe gwada mana wurin inda aka ce ayi jifa ina ne in ka ce a qur'ani ne ina ne a duk qur'ani kwata babu inda Allah ya ce in wani yayi zina a jefe shi qur'ani babu to in ka ce akwai a qur'anin to ga qur'anin nan a fuddu ayar a ayar an share ta sai hukuncin to kai ka taba ganin saboda Allah a kamo ka eh a kamo ka kai laifi ka saba ma dokar kasa a zo da kai gaban mai shari'a yace ka saba ma dokar tsarin kundin kasa sashi na kaza cikin baka sakin layi na 300 da kaza saboda ka an yanke maka hukuncin kaza ka ci a nuna ma wurin ka ci aida an taba rubuta amma an goge amma hukuncin na nan ka taba gani ba karatu sai hukuncin anya a dai kula wannan maganar mai ilimi ko zai gana bane nake nufi inda an maka hukunci da doka to ya kamata kaga dokar da ta hukunta ka amma duk dokar da babu ita kararato da tabbas akwai wanda ya shirya ta amma haƙiƙanin dokar da Allah ya saukar akan zina shine bulala dari kowa yayi zina inda ya kai haddi ya kai lokaci sinil bulug da za a masa haddi to bulala dari ne amma jifan nan to idan ayar da aka share din an dawo da ita to sai a ci gaba da jifa amma idan dai tana nan a share ba a tilawarta to hukuncin ma ba shi illa iyaka ul fa'atu bit taurati ku zo da at-taurar ku zo mana da ita fatuluha ku karanta mana ku fiddo mana inda aka ce ayi ai kaga shin ana hukuncin bulala ko ba ayi ana hukuncin yanka hannu ko ba ayi to amma hukuncin jifa ka taba ji ko an yanke shi yana tabbata saboda dama Allah bai hukunta ba dokar Allah a ce Allah ya saukar da ita babu ita ba a ganinta bai yiwa duk abin da ya saba ma hankali ka gane ai shi shari'ar Allah tana daidai da hankali ka san ana cewa wai shari'a saba ma hankali ko wallahi duk in kaga shari'a ta saba ma hankali to hankalin ne ba daidai ba amma lafiyayyen hankali to shari'ar Allah tana daidai da shi tana daidai da shi duk shari'ar da kaga ta saba ma hankalinka to kai hankalin naka ke da matsala ko kuma a'a ba shari'ar Allah bace amma shari'ar Allah tana daidai da hankali dan ya saukar da ita ne ga masu hankali ga masu hankali ne masu hankali aka dora ma kai bilhasil ma idan ka rasa hankali shari'ar ta sauka akan ka haka ne ko ba haka ba to kuma sai a ce shari'a kuma ta saba ma hankali shari'ar da ba ta aiki kan mahaukaci kuma sai a ce kuma ta saba ma hankali ya kamata a kula a gane a kula a lura a sa ido Allah ta'ala ka ƙara ganar da mu Allah ka ƙara faɗakar da mu Allah ka ƙara fahimtar da mu su ma Allah ka ganar da su cewa an canza musu addini an canza ne ba su gane ba an canza ba su gane ba wallahi ba su fahimta ba an canza
qul fa'tu bit tawra ku zo da at-tawra din fatluha ku karanta mana mujurin in kuntum sadiqin idan ne da gaskiya cikin da'awar ku to ku zo ku karanta mana muji in mun ji ayar a rubuce ga tanan to zamu yadda kayya kayya at-tawra ta ki zuwa sun san babu a ciki sun san ƙarya suke yi Allah ce to faman iftara alallahi alkadhib duk wanda ya ƙara kirkirar ƙarya ya jingina ma Allahu min ba'di zalika bayan wannan ketir musda aka maku aka ce ku kawo dokar a rubuce mu gani kuka rasa yadda za ku yi yau kuma kuka zo kuka ƙara shiga ma Allah ƙarya Allah ce fa ulaika humuz zalimun ire-iren waɗancan fa sune azzalimai to an tambaye su sun yi shiru su kawo hujja ba hujja sun yi gum kaga ƙarya ta ƙare ko bata ƙare ba ƙarya ta ƙare ko sai aka ce qul ce ne ya rasulullah sadaqallah Allah yayi gaskiya Allah ya zo ya warware duk shirin da wasu suka shirya kai ma an kaga makaratun alqurani ce ne sadaqallahul azim duk da wasu sun ce bid'a ce wai ka gama karatun alqurani kace sadaqallahul azim bid'a ce to me zaka ce ka Allah sawaka Allah sawaka Allah sawaka sadaqallahul azim to menene aibi a ciki shin ba zancen Allah ka karanta ba shin a cikin zancen da ka kare karatun sa akwai ƙarya to zancen waye zaka karanta kai ɗaya biyu har ka awa ɗaya kana karanta ba ƙarya ɗaya ce ba ƙarya ko ɗaya cikin ba na Allah ba to idan ka kare karatun alqurani kace sadaqallahul azim me illar wannan ya kace ka ma kare karatun qurani kace sadaqallahul azim bid'a ce shi yasa yanzu zaka ji idan sun kare ba sa cewa sadaqallahul azim ne kawai kaji mutun ya aji ya kare karatun kawai dai kaji ya aji kengeraram kawai kaji microphone na tsuwa wai ba zai ce sadaqallahul azim ba wai kayye bid'a kuma ya manta aje microphone din ma bid'a ne rike microphone din ma ayi karatun ciki bid'a ne saboda ai manzo Allah bai rike microphone din ba ai ko ka gane ai kai dan anguwa in zaka gane addini ka gane addini ka ji ka daina hayaniya da wani kayya kayya kawai ka zo ka ba Allah ka zauna lafiya wallahi duk addinin da kaga kana wahala cikin sa ba na Allah bane wa ma ja'ala alaikum fi dini haraj Allah bai sa maka kunci a cikin addinin nan ba duk addinin da kaji takura wallahi ba na Allah bane Allah bai taba takura ma ba Allah bai taba tsananta maka ba a'a yuridu Allahu bikumul yusr wa la yuridu bikumul usr Allah na son ku da sauki baya nufin ku wahala kaga kana wahala addini to wallahi ba na Allah bane kuma da ka saki addinin Allah to ka shiga wahala wallahi ka shiga wahala sai ka dade ma kana yazo a ce wannan bai inganta ba bai inganta ba wallahi bai kace me yace bai inganta ba to idan Allah ya sa zuciye kana dan haska sai kace to bari mu je mu ƙara tambaya in ku ba sai kace to he dai a mutu iyaye da kakanni akai suka mutu ka gane ai to dan uwa wallahi Allah kadai zaka bautawa ka samu sauki ka bautawa Allah shi kadai zaka samu sauki ni ke ga maka wannan zaka samu sauki a rayuwa zaka ji baka bakin ciki da kowa baka jin zafin kowa baka kwana da kowa wani bai gitawa ka ji ya bata mare baka wucewa wuri kaga ana abu kaga ranka ya baci to amma yanzu fa wannan watan da ya kama wasu kullun za su yi ta kwana cikin bakin ciki ne to me zai bata mare ka kyale su su je su abinda suka gane kai ma kai abinda ka gane idan ka ce suna takura maka su hana ka bacci wata ya kama to kai ma idan ramalana yazo kai ma kana takura maka su hana su bacci ai haka ne ko ba haka ba to ne me ka takura ma wani ka damu da wani kowa ya je huddarsa baya tsaya ba daya ga wata watan Rabiul Awwal ya tsaya yau an gan shi ko goma daya ga wata ahalan bi shaharul maulidi shaharul huda shaharul ula wa su'udadi shaharul nabiyil ahmadi shaharul rabi'il awwali ka gane ai abin da ake fada kenan ahalan bi shaharul maulidi ka gane ai shaharul ula wa su'udadi shaharul nabiyil ahmadi shaharul rabi'il awwali eh to mu muna masa barka da zuwa in dai da gaske
ka gane ai inda yake gaske cikin watanni aka haifi fiyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to muna maraba da zuwan sa idan kuma shiri ne wasu suka shirya to kuma shikenan ka gane ai inda yake gaske cikin sa ne fiyen halitta yazo to alhamdulillah barkan sa da zuwa in kuma shiri ne wasu suka shirya to kuma shirin ya hau wallahi ya hau illa iyaka mu ba ma fada ba yi mu dan fada ba ka gane ai in kai tuya ka algaragin ka da fankasu ka kawo mana kuma dai irin yadda ake wannan karin alaji in ba sa babbanan nan ina ga maka tuyan nan sai ta wahala saboda alkamar tsada take cincin din nan sai ya wahala saboda fulawa tana tsada ina ga maka wallahi da yawa bane sai an samu wadanda ba za su yi maulidi ba saboda yanayin da ake ciki an riga an gama musu maulidi sai su shiga ta gari duka Allah ka shige mana gaba Allah ka iya mana da iyawarka qul sadaqallah shi ne da su Allah yayi gaskiya Allah yayi gaskiya kuma mu mun yadda Allah yayi gaskiya duk wanda bai yadda ba to yaje ya rike rashin yaddarsa ba ma fada da kowa ba ma bakin ciki da kowa ba ma hasada da kowa a fatan da muke shine Allah ya shirye ku ya ganar da ku ya saita tunanin ku kuma ka sani wallahi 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 Allah zai hukunta ka da abin da zuciyarka ta kudurce ne ka san wannan idan iya zuciyarka ka fahimci haka to abin da ke cikin zuciyarka naka da shi Allah zai ma hukunci idan kuwa ka sani kawai wata manufa ce ta sa ka cusa kan al'umma a wannan tafiyar to wallahi suma tallahi Allah zai maka hukunci da irin wannan mummunan kudurin naka saboda ka mu gane wannan mu fahimci wannan Allah na kallon zukata ne zukatan yake kallo da su zai yi aiki amma abinda baki ya furta kyale wannan kyale baki da batunsa yanzu zai zo shirya ma gada zare yace kai ne masoyi kai ne can koli da ka kauce yace rabe da sakare shashasha ce ka san baro ne ka san yana so a tara mai kasa ka san yana so a tara mai kasa shi yasa in na ganshi ya imu shi ka san baro ne in dai ka tara mai kasa yanzu zai baka abin da yake so kenan shi yasa muke masa to kyale baki da abin da ya fada amma hakikanin hukunci sai zuciya shi yasa da Allah na kallon baki da baki abin da baki ya furta da shi zai hukunci da duk munafikan aljanna ne ila haka ne fa wallahi da abin da baki ya furta Allah ke hukunci da duk munafikan aljanna ne dan da suka zo wajen manzo Allah mai da suka sharan suwa idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan cika baki kuma ƙarya yake akramakallah wallahi ƙarya yake iyakar abin baki idan munafikai sun zo inda kake sukan ce mun sheda kai din manzon Allah ne kuma wallahi ƙarya suke mu fahimci abin abinda zuciyarka ta kudurce shine Allah zai maka hukunci da shi dan uwa kudurce alkhairi yar uwa ki kudurce alkhairi yan uwa ku kudurce alkhairi yan uwa mu zama masu kyakkyawan niyya tuni daktar ya riga ya yanke maganar ai ka gane ai tuni daktar ya riga ya yanke ya raba ruwa da tsaki yace duk wanda ka ji an ce mar aniyar sa tabika yana ta fada aniyar ce ba ta da alheri a can zuci yace kai mu aniyar mu tabi mu uban daki ni har kai haka ne ko ba haka ba to kowa aniyar sa tabi shi mu dai wallahi muna fata aniyar mu tabi mu wallahi ba mu da fatan mu cutar da wani wai da aka ce aniyar ka tabi ka wai me aniyar ka me ma'anar aniyar ma hali udiri menene anniyatu daga larabci ne anniya anniyatu shine me niyya ko innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله ومن كانت هجرته للدنيا او امراه ينكحها تو النيه كو هي باهوشي يجي انيا معناه قدرين دا كقدرتي ا زوجيه كاي بيكا
mu ba mu kudirci sharri ga kowa ba to muna fata wannan aniyar ta mu tabe mu kai kuma da ka kullace mu Allah shi yafi maka Allah ya fahimtar da kai ka gane cewa mu din masoyi ne ba makiya ba ba mu da niyyar cin zarafi ko cin mutuncin wani duk abin da muke yi muna buƙatar a gudu tare a tsira tare abinda masu yi magana ke cewa fal nuqarib illam nusaddid idan ba mu zama dai ba ya kamata mu zama kusa da juna musuluncin nan da sunan shi musulunci eh musuluncin nan sunan sa mene musulunci to babu yadda za a yi wannan na can kuma a ce kowa musuluncin yake yi alal aqali ya kamata mu zo mu ja da'ira ya kasance muna cikin da'irar kowannen mu shi yake yi sai Allah ya kalle mu dan abinda Allah zai ga mana nan gaba za mu ci karo da ayoyin babu dadewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu in kuwa mu yi hatara da raraba Allah karka samu raraba qul sadaqallahu al-azim abinda muka karanta ya zan daidai Allah ka ba mu lada kuskure da muka yi saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa marasa lafiya daga cikin mu gida ko asubuta Allah ya ba su lafiya masu lafiya Allah ka mana arzikin cika da imani yan kaso marasa jari Allah ka ba su jari masu jaran hannu karami ne ko babu Allah ka ba su ciniki mai albarka ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka masu ci gaba mu dalibai da muke bisa hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira wadanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su wanda suke da shi Allah ka rama su masu karancin sutura Allah ka wadata su da ita wanda suke da ita Allah ka rama musu yan kasuwa da suke zauna a cikin shagunan hay Allah ka hore musu nasu wanda suke zauna a cikin nasu Allah ka rama musu dukkanin mu kowa da damuwar da ke damun su Allah ta'ala ka yaye masa mu karanci salatu annabi tare da istighfari har wa fatiha abinda muka roƙa Allah ta'ala ya karba mana